sai wanda take da kaikayin gaba ko tana fitan farin ruwa shine infection ba shi bane yanda kika ga immunity jikin ɗan adam ya bambanta mun san ko HIV ko wanda yake kama ko wanda baya kamawa haka ne to haka ne wata zai cinye ta a jiki ba za ta gaggayin gaba ba za ta farin ruwa ba tana da shi haka za ta dinga samun kishiyoyin ta sai ta fama tana tura baki kaman jemage to ni ne lafiya ta kalau kin san ga inda kika debo in an ce magana ta tura baki matsala ce mun gane wannan matsala ce to ki gaya min wannan abu duk da aka jera ya zaki namje samu nutsuwa da ke with that sai akwai muna da candidiasis na bakin al'aura ko muna da PID pelvic inflammatory disease muna da UTI urinary tract infection akwai cytosis shine chronic UTI ko akwai sashem syndrome suna nan akwai yeast infection akwai kidney 80% din kidney infection din mata wannan infection ne yake burgawa yaje ya same su so problem din shine ya zaki gyara wannan problem din once in a while kun ga wannan lemongrass zaki ya dinga shan lemongrass shi kadai karki sa mishi komi shi kadai sai ka tafasa ki dinga sha shi yasa nayi magana Highland abu na biyu na koya mana yadda ake tsarki a tsantsami na koya mana ko abu na uku zaki samu akwai wani ciyawar ake kiran shi burku ba zan ku kusa shi I don't know name in English amma ana kiran shi burku in ko samu asalin masu magani burku ba sani ba ban san ko kusa shi shi burku na kuga bawon gyadan da kuke gani kun ga bawon gyada da muke gani ake bare gyadan nan bawon gyada yana cikin abin da yake gyara lactic acid shi yasa ko tsarki da a tafasa gyada ki tsiyaye ruwan ki tsarki da shi yana cikin abin da yake gyara mace dankalin turawa dankalin hausa sorry yana da hypologen shi ma ana iya tsarki da shi ki wanke dankali da bayan shi karki fere ki wanke shi da kyau ki tafasa shi ruwan har gyaran jiki har gyaran fata ana yi da shi zaki je ki bata kudin ki a wani guri rake wannan in kika share rake kika share rake kin share rake ko ba kin share rake sosai ba to tara dusar raken ajiya dusar raken ya bushe ki samu wani abin da ake kira minan nas ki hada da shi ki samu farin ki samu tsarin fari ki samu kaskwanki ko da haina kika gama ki zuba shi a ciki in baki da kujeran dukan da ake zama a kai ki sa shi a cikin kaskon idan kika sa kaskon ki zauna a kai ki nemi ijabi ki rufe jikinki wannan ya shiga jikinki sosai bawar da raken da kika gani haka zai gyara ki wannan buduwan zaki ga sauki mun gane wannan muna ganewa da kyau so waɗannan su ne kaɗan daga ciki kenan mun gane ko mun gane ba na koya mana da ke tsakin da waye so ƴaƴan mu ya kamata mu sa ido yarinya ta tafi makaranta da Sabi tana dawa cire mata pint ɗinta je ne ta je in ba ku da ruwan wanka ta yi tsarki da kyau tsantsame mata nemi man kwakwa ko da primary school ko nursery shafa mata sa mata pint da dan za ta kwanta canza mata pint sa haka zaki rike zaki ganta lafiya galo amma yanzu har jarirai ai infection suke mun gane wannan so wayannan abubuwa ya kamata mu gane kuma wanka akwai matan da ta iya wanka akwai da bata iya wanka ba wannan wankan ma kuma matsala ne kina ganewa so ki sani sannan kuma cin abinci da zaki ci abinci breakfast kake dauka akwai gaye ne daga karfe 7 zuwa 9 shine breakfast idan ya wuce 9 ya zama karma sai dai ba ra cin ai abinci safe he sha daya kina wani bangan banza do kina banka banza kuma ko yana cin therapy din gyaran jikin dan adam da safe idan kika tashi akan gado bayan kin askarin tashi da kan gado ki ajiye ruwa a gefen ki kina tashi daga kan gado ki tabbatar da kafan ki ya taba kasa akalla ba kasa ki zauna kamar 5 minutes ya taba kasa sai ki dauki ruwan nan ki sha idan kika sha kun ga ko shi halittar dan adam muna da hanji kanana muna da hanji manyan hanji su suke aiki da dare kananan hanji suke aiki da rana idan kika kwanta bacci su kananan hanji za su ba babban hanji aiki idan abinci bai digestive da kuma su suna aiki a hankali idan abinci bai digestive ba abinda zai shine zai zauna wani sheke zama basu wannan wanda zaki tashi ki sha da safe kina tashi ki sha wannan ruwan da safe in kin sha wannan ruwan da safe sai wanke wannan gama sai ki ga nan da kina jin bayan gari zaki je ki sai ki ga suna ke kallon kanki da duba bayan garin zaki ga abinci ya fito bai digest zaki ga suka bungu da gudan doya ko tuwo haka bai digest ba zaki ga shi a ciki yau mun ga inda Kamila take Mamila siririya portable Jafar na banga idan mace yan kali ba ni ma sai ki ga ta zama kamar Jiya Maryam ngare abin da fi ku sa abin da yasa Kamila ya kamata ta san abinci oily food idan ta ci oily food da me za ta canza shi me za ta attract ne shi da shi zaki zo ke ne kin ci soyayyen kwai kin ci soyayyen doya kin ci wane ne ba ki ba ki dauki ruwan sanyi fridge da coca cola sai ki danna tana haka aka daga fagira ita na an mata aure na tabanga tana haka Jafar ya kawo kwai ya kawo kaji
ga man gara ta tumi mi ga kafa sai ga anjuma ciki a fara kai ce kam laya de abin fashis coming out of shape akwai matsala haka ne ko ba kuma ne so abin da ya kamata yi in touch oily food akwai abubuwan da ya kamata ci irin kaman drinks ne kamata ta yi misali kun ga kaman ko kaman cucumber in aka marka da cucumber da bayansa cucumber da bayansa aka sa masa zuma in aka marka da cucumber da bayansa aka sa masa zuma namiji yana iya sha mace tana iya sha mint din nan na'ana ko wani shayi da ake da na'ana yana maganin basir yana maganin zazzabi yana kona cholesterol yana kara wa namiji lafiya in kina yi wa ɗan namiji lafiya zaki gani ba zai dinga samun rauni ba wani irin shayi ki samu wannan ana bushashe ko danye a zuba shi a cikin tukunya a samu garin hulba 2 tablespoons a zuba garin habbatus sauda 2 tablespoons a zuba a samu kanin fari 1 tablespoon a zuba amma level 1 tablespoon in level ba cikakke haka mai tsororo ba level a zuba sai ki samu tsamiya ki jika tsamiya kika jika tsamiya sai ki yanzu sai ki sa to your test kowa da yake son tsami daban-daban sai ki sa to your test idan kika sa sai ki bashi ya tafasa ya tafasa ya tafasa sai a ƙara zuma idan ya tafasa sai a tace sai a sa flax ana kosa zabi da make yauki wannan yana kona cholesterol yana gyara namiji namiji yau ko ya kusa aure irin abin da aka kama a mishi kenan so kosa zabi shawara kowa yana maganin shi kun ga wannan so that means is good a dinga ajiye shi a gida mun gane wannan idan aka yi auren ma'aurata yanzu muna maganar hormones muna maganar estrogens progesterone testosterone su muke magana ko to a cikin wannan abin da muke magana za ki zo a cikin abin da yau in kina saba cikin abubuwan nan da muke ci babu wanda zai zarge ki kalle ki ce miki wani waye waye shi yasa abu ko na gaskiya kika zaman to kina koye kina koye kina kamar munafuka akwai matsala ko da na gaskiya ne zai ga ki munafuka so babu communication tsakanin ki da mijinki amma yau shi yasa kun ga wannan irin yakin da muka yi a Nigeria Africa da duniya irin wannan abin yana da yawa in dai mutun yana jin Hausa a duniya kam to an yi yaki cikin ikon Allah me ki samu busheshen dabino a samu busheshen dabino a jika shi idan ya jiku sai a cire kwallayen ai blending ba a tace shi a blending sai a ajiye a samu kwakwa na da ka sani bayan cire mai taurin sai a zo a kankare a kankara bayan an yanka shi kanana sai a blend din sai a tace ruwan idan aka tace shi sai a zuba hada da dabino nawa biyu mu je kirge sai a samu tumaturi kaman guda uku masu kyau fresh one a nika nawa sai a samu cucumber idan aka samu cucumber shi ma kar a fere fa da greenish bayan a yanka shi ma sai a kisa zuba ya zama nawa sai a samu na biyar shine kankana da yayanta sai a nika ta kankana da yayanta din sai a saki zuba abinda za a tace guda ɗaya shine wannan kwakwa ko saboda dusar kwakwa idan aka zo aka hada su sai ki sa mata madara ki sa mata zuma yau in an kai kamila in a kawayen ta za su iya taimakanta a taimake da sai a ba Jafar sai a ba sai su sha zai balance sun hormones mun gane ko in ji ba mata ta ce ta ji lectures na wai ta iya hadawa kusa ɗaliba ta ce sosai so kuna gani ko sai abin da ya biyo baya wannan in ta zo ta yi wannan ta iya kun gane sannan idan aka zo in ta ci abinci kar ki kwanta in kin ci abincin dare kar ki ko na rana ki daina daga kin ci abinci ki kwanta an fi son sai abinci ya digestion after 2 hours sai ki kwanta muna ganewa wannan shine after 2 hours sai ki kwanta kuma position din cin abinci jiya da dare kanin mijina yana koya mana wani position da Annabi sallallahu alaihi wallahi in kika zauna a position din nan kawai zaki ga abinci zai wuce miki lafiya wallahi ya koya min wani position din zama yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama in zai ci abinci ya koya sai kin gani a kasa plan kasa yake zama yanda yake hada kafar shi ta baya zauna kina gani zaki ga ciki yayi straight to shi yasa kace mata ba mu iya zaman ba because bayan ki kasin bayan ki zai straight ciki zai straight so duk position su hunter su komi za su tsaya position din su abinci zai wuce lafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karanta to ke ki zora a gani kin yafa you understand to haka ne now a gurguje last one but not least a wannan shine bacin rai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa ash-shadid bis-sura innamal shadid alladhi yamliku nafsa min al-ghada ba jarumta bane daukan fansa jarumta shine wanda ya mallaki hankalin sa a lokacin da ransa ya baci shine jarumta haka ne bacin rai da cika abin da ya rikita hormones yana bata hormones ya sa su yi zafi su lalace
muna gane wannan annabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala yana cewa wasariu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatil adni samawati wal ardi udda lil muttaqina alladhina yunfiquna fis sarai wad darai wal kazimina al ghayz wal afina lin nas Allah yace wallahu yuhibbul muhsinin Allah yace ku yirge rige ku gaggawa in ji mahallicin mu ku yirge rige ku gaggawa zuwa ga wata gafara girman gafaran nan yayi kamar sararin samai da kansai amma su wa ake ba masu takawa ke ba wanda duk abin da ya same su za su ce daga Allah muke daga Allah zamu koma duk abin da sun san Allah ne ya dora musu masu takawa komin sa da Allah suka dogara muna ganewa nabi su ne masu ciyarwa cikin sauki da tsanani masu ciyarwa cikin sauki da tsananin nan ana tambayar mala'ika jibril wata rana menene mutum yake yi aga masa daraja ba ba haddacin qur'ani ba a aljanna daga wannan aljanna akai ka wannan daga wannan sai ya ce ciyarwa da ciyarwa fi sabilillahi da masu fadan gaskiya da masu kiyamul laili su ne ake daga masu daraja so idan kina da shi kadan kina da shi dan kadan a gidanki kar ki zama mace ki zama to mai rowa rowa ko halaye ne na yan wuta rowa har kuma mata yanzu rowa rowa ki ba wa mijinki ki gori kan na mijinki zo a baki abu ki kai uwar mijinki yanke haka ne kina fushi kullun cikin kina kunci kina hasada ba ga kina kaya ga komai amma baki gaba saboda baki hali muna ganewa so haka muke yi sai ba za mu yi gaba kina kuma baki hasada ne rabon mutum in rabon shi ne wallahi kina da shi ma ki kara rabon mutum rabon shi ne rabon mutum rabon shi ne kuma ki sani kera kika bayar Allah subhanahu wataala sai ma mijinki addu'a su muka addu'a Allah ya buda muku wata rana ko ta mata da ta taba zuwa ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam mijinta ya dame ta da baki su zo yau a dafa abinci gobe su zo a dafa abinci ji musu zuwa dafa ta ce ta gaji annabi bai ansa ta ba kai ta magana annabi bai ansa ta ba sai ta tafi kawai ta san ta annabi bai ansa ta bai ta tafi bayan ta tafi wata rana mijinta ya zo yana wucewa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce matarka ta min tambaya amma Allah da rana kaza zan zo gidanku zan ba ta ansa zan zo annabi ya je gidansu aka bashi abinci aka bashi waye gama ci sai ya kira ta aka kira ta sai ya ce mata to rana nake tambaye ni ban baki ansa ba amma yanzu zan fita zan baki ansa ki duba kofar da zan fita da annabi ya tashi fita sai ta ga mace zai spacious iri iri lodi fa da yawa suna bin annabi ta ga mata ta ga kuna mu ta ga tsaka ta ga irin abubuwan tsoro sa ta bin annabi sai ta suma dan aka lalaba ta taso daga suma sai annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine misalin bako ya zo gidanka ka tautata masa yana zuwa da alkhairi dubu ya fitar da masifa dubu zai zo da alkhairai dubu ya fitar da masifu dubu to ke baka so a ciyar baka so a ciyar baka so a yi kyauta kin zauna ke kadai kamar mayu tukunyar abinci ku dan haka kina jin bakokin boya karkashin nan ya za ku ga gidan kato kamar gidan aljannu amma dai kuma ba haiba kina nan busa wuya kamar lema kin kasa gaba kin kasa ba bakar rowa wayannan wata mata da shi zaki gari tana so ta bawo mutane tana dan kadan da ta ji wallahi kowa ya samu kowa ya samu muna ganewa muna ganewa tana the same thing jiya da dare yake gaya mu yace nana Aisha bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu yace ana biyanta dirham 100 dirham 100 ne ko mana dirham 100 ana biyanta dirhami 100 ake biyanta tace ta zo sai ta ana kawo shi baya kwana a gidanta kyautar da shi take yi a kawo shi nan da za ka kyautar da shi sai ranan bai wanda tace mata oh da kin dan rage mana yau mun yi azumi da mun ci nama tace ai na kin fada da wuri tana ba da labarin annabi sallallahu alaihi wasallam tace bai taba zama ba ya ci abinci wai 247 tun da yake wai ci wai yako shi wai zo na yako shi shi burin sa mutane su samu ke ciki falka shi kin zauna a gidan ma ba a ci an koshi ba kan namiji kisa nan ba koshi ba masu aikin ki dan bakin hali kin taro su sai nake dauki rubaban abinci ki ba su ci fi sabile wani irin bakar mugunta ne wannan ya za mu yi ci gaba ya za mu yi ci gaba kullun na fada masifan da ya adabe mu a doron kasa yau na boko haram kidnapping banje shi shaye shaye sace sace luwadi ma dugo zinace zinace wallahi mata muna da kaso 60 zuwa 70 a ciki tunda tarbiya hannun mu yake muna da rauni Allah subhanahu wataala yana karban addu'an mata muna da rauni so nawa muka yi addu'a sai mummunan addu'a kullun da tsinuwa bakin mu
sabili lai kadan da kiyar shi ga ramadan ya danno kadan da kiyar shi ki kokari ki aikin alkhairi baki san ko zaki kwanta muke mutu ba tun rajab ki kokari ki ta aikin alkhairi ki ta aikin alkhairi muna ganewa idan da niyan ki kwanta ki mutu ai sai Allah ya baki ranar ramadan da kike plans dan Allah ba ta mu gyara sai Allah ya saki cewa wal qazibi dal qaiza da masu hadin fushi idan kika ga an ce miki hakuri to an cuce ki haka ko Allah ce innamal yuwaffa sabiruna ajruhum bi ghairi hisab lalle Allah yana bawo masu hakuri ladan su ba sai an tantance baya tantancewa ba ya ce mun in kika dariya wa miji an baki lada 10 in ki wai wai kin sallah an baki lada kaza wannan Allah ce innamal yuwaffa sabiruna ajruhum bi ghairi hisab masu hakuri ana ba su ladan su ne ba tare da tantancewa ba ba a tantancewa so daga zaran an ce ki hakuri wannan lokacin da zaki hakurin ki hakuri ba sai kin gama dambe ba tukuna kice nayi hakuri no wal qazimin al ghaiza Allah yace wal afin anin naz masu yafe mutane na rantse da Allah ba zan yafe ba ke kuma kina son Allah yafe miki ke ma ga ki ajiza tare ne baki cika goma kuma an ce malaiku duk abin da ka roka duk abin da kai wani addu'a na alkhairi haka suke baka in kai mummuna su baka mummuna ke ba zaki yafe Allah yafe miki ba kullun ki kwanta da kuma duk wanda ba sa yafe ya zo su abushe to kullun kina tunanin me za yi ga bakin hasada ko sai karshe aka ce wallahi yuhibbul muslimin Allah yana son masu kyautatawa mata mu yi kokarin kyautatawa kar mu manta fa annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka isra'i da miraji da shi ga mata su suka fi yawa cikin jahannama mata suka fi yawa ke kin dafa yanzu abinda ake gani a yanzu bai fi nan nan lamun annabi sallallahu alaihi wasallam ba tun da kuke a tarihi na hadisai a tarihi na tarihi a qur'ani kun taba ganin inda ake auren jinsi da jinsi ko zamanin annabi lulu kun taba ganin an yi auren jinsi da jinsi duk abin da Fir'aun ya bai taba cin naman mutane ba amma wannan zamanin ba abin da ba a yi ki ci amanan miji da auren ki ci amanan kanki mata da auren ta tana lesbianism me ba a yi auren ma kuma kin ce kin fi karfin su zauna ki auren kin ce namiji ba uba goma bane namiji kanin ajali ya kashe ki ya kururan jani azizan ki namiji tsantsin majina namiji buhan kaya namiji dantin kudu namiji komai kuma an ci ba auren ki ya mutu a nan kina jera mazaje goma yau mijin da ya kore ki kare na sai ga ki a yawon bin boka kina so ki koma karfi da yaji larabi da biyayya ki kuma kin gagara an ce ki kin ce kin fi karfi sarakoci nawa ka kore shi a gidan aure daktoci nawa ka kore su kin dauka karatun aure karatun boko ne mata nawa suke da degrees daya biyu uku qur'ani ko izu daya ba su da shi mata nawa ne ba za mu yi wa kanmu fada ba za mu yi karatun tana zuwa kawunan mu ba sannan abubuwan kira nan na kasa yana kasa ba wani sannan abubuwan da suke dawo da matattun hormones din mun yi abubuwan da suke kashe su ko abubuwan da suke dawo da matattun hormones din akwai yin lalle muna ganewa akalla ba kasar ba so daya wata ki lalle lalle fa ban ce zaren dice ba idan na ce lalle ba na nufin dice lalle asalin lalle nake nufi ki kunsa lalle kuma lalle ba zaren ki lalle a tafin kafanki lalle mai suna lalle muna ganewa abu na biyu shine amfani da su turare kun ga turare yana cikin abin da yake kara wa hormones lafiya yanzu idan na aka shigo ɗakin nan nan gurin kuna ganewa sai aka sa turaren wuta mai daɗi idan ke karan kai kika shiga ɗakin haka haka ne wannan abin da kika ya busti din su ne suna son ƙanshi yana busti din su up muna ganewa ki sa turaren da kike so ɗakin ƙanshi yana busti din su up so that's how they are kuma ki sani ba wai fa ki sa turare kina bazar ki fita waje ba nake nufi annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk mata da ta sa turare ta fita waje wani namiji ya ji kanshin turaren to ta tabbata hadisi ne ingantacce ba ta da sallah sai ta yi wankan janaba idan mata nawa ne yau ba su da sallah shi yasa kiri ta wurin kai kin zo kin kwanta kin mutu aka laluba sai ga sallan ki zero babu to kullun sai ki fasa tare ki fita ba abin da yake kai ni ba ruwan ran tsananin nan baki san Allah ba san sai halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ce annabi ya ce kin karyata an ce Allah ya ce kin karyata saki ce ki samu a kabarin ki yana nan yana jiran ki
sanan sai aki akwai switchin su maka it's so unfortunate kun gani na zo garin now live ban ma san lecture sun zai ba dan zariya da fito jakana ne da ba haka ba da na ka muku sample din maka makan nan gadali ne chinese suna amfani da shi india suna amfani da shi and egypt suna amfani da shi sunan shi maka muna da maka muna da multi maka masu supplements ɗin da yawanci suna amfani da shi za ku ga sa maka capsule to gadali ne gadali ne yana gyara hormones mata shi yana gyara estrogens gadali ne abin shi abu na biyu shine to wayannan a kusu a Uganda a wannan shatavri din nan dukkan India ne bari mu mana wanda muka sani akwai black seed black system bakin ridi nan ɗan yola akwai kabilu a yola ai banda fulani ko dan na san fulani su ba su san shi ba gaskiya fulani ba su san shi ba amma na san kabilun yola suna amfani da bakin ridi zai auren yarinya haka ne ko yawa kabilun yola su ma suna amfani da shi kabilun plateau state suna amfani da shi na nasarawa state su ma suna amfani da shi bakin ridi zai ka yarinya abinda yasa ake amfani da shi symbol ne na cikan yamace bakin ridi symbol ne na cikan yamace ya ci abinda yake busu ne in kina cin abinci da bakin ridi yana gyara su so symbol ne akwai yare da yawa suke amfani da bakin ridi za auren mace symbol ne na yamace mun gane wannan sannan sai akwai flaxseed akwai flaxseed suma flaxseed suna da zaku ga su kaman acca kanana kanana haka suma ana nika sa da yauki ana shan su akwai kubewa danyen kubewa yawanci yanzu abin da ake amfani da shi ku ga ana yin amfani da shi a ce wai bari a ba ma masu diabetes abin da kawai da ake nufi shine yana boosting hormones yana boosting hormones kun gane yana boosting hormones ne muna ganewa yana boosting hormones muna ganewa so danyen kubewan kika samu guda biyar biyar nan da kika sani da daddare kin fiye bushewa sai ki yanka shi round ki sashi a kofi ki samu shi ruwan sanyi ki rufe ki aje gobe ya kwana ko gobe da safi ko yau ki gwada wani zai miki wani barazanar banza a ce wata taka magani 200,000 nawa kaza ai ta rudin kwa social network haba mata mai wa kanmu fada mu samu mu tsira tare mu gudu tare mu tsira tare mana ko bara mu gudu tare mu tsira tare ba so idan kika yanka aka yanka kika sa burguwa shagari ko kin ci breakfast sai ki taje wannan ruwan yana yauki sai ki sha yana boosting hormones kuma yana gara garkuwar ciki lafiya sati biyu kawai ki sha ya ishe ki ba za ki sha wahala ba gashi na koya miki da dama da dama jikin ki lafiya muna gane wannan sannan sai amfani da su apple cider vinegar su avocado shine pia akwai pia nan ko yawa su pia sai soya beans mai magana su wake sannan yin maganin infection dan na arga yanzu kokari ana maganin infection akwai bitter gourd shine hey ina wannan abun mai daci da yake bin gidan nan garahunu akwai garahuna nan yawa idan kika tafasa garahunu kika sa mishi zuma ana shayar wanke mara yana cire infection na ba eh dai daga cikin maganin da zan baku simple one kenan kun gane yana ciyara da kyau sosai in za kika samu bushashen shi ki samu karamin chokali ki sa a shayi mara madara amma sai ki shashi da safe ki shaki kicin sai bayan awa daya da daddare kuma zaki ce zaki kwanta bacci mun gane wannan to yana cikin abin da yake taimaka so in kin ga wannan kuma da irin wannan tsukunan na koya cikin equalite to help sannan sai akwai simit din jiki da madara da lalle da mun san fulani idan za a yi auren mace ba ana wani wankan madara ba kun san wankan madara ana wankan madara kuma ana sit ba da yogurt wannan nono na gaske ba yin nonon ƙarya ba in kika samu wannan nonon kika dauki kofi ɗaya kika sashi a cikin ruwan dumi ya kama yi wannan kalan ki shiga ciki ki zauna yana kashe candidiasis kuma ana son mace ko da su ɗaya ne a sati ki samu nono na gwayin kin durmo na gaske what do you call it nonon shanu wanda ba sa wuta ba fa wanda aka tatso daga shanu ki shafe jikinki ki rufa ki yi steaming ɗin jikinki yana gyara fata yana gyara matantaka yana sa ki samu nutsuwa sosai muna gane wannan it's very good sannan sai akwai abubuwan da za a yi domin a zawa sai kwalliya da ado da mun faɗa mun ce rashin kwalliya ba kin ya kwalliya wannan ka dai bayani enough ina gani ko so kitsan kai ne ban yi bayani ba ki zaman to mai kitso a kanki mai kyau muna ganewa sannan ki san cewa ki daina barin gashin dottin kai yana cikin abin da ke taba baki shi ma ya bata idon ki ya bata bakin ki
muna gane wannan sannan sai abubuwan da za a yi don kula da wayannan hormones din akwai cin lafiyayyen abinci irin su cin fruit sa abinci kamar shinkafa da ki da vegetable vegetable din nan kin yi abinci da shi don Allah wasu ba su yi abinci da vegetable ba sai ki gan shi ya dahu ya dahu abinci da vegetable kamar alayyahu idan kika dafa shinkafa za ki sa alayyahu bayan kin wanke shi ko da apple cider vinegar ko da gawayi gawayin da kuka gana wanke alayyahu da shi ana wanke vegetable da shi yana kashe kwayoyin cuta muna ganewa idan kika zo kika sa kika sa shi a ciki aka wanke shi bayan an yanka kuma shi vegetable ba wai zaki yanka alayyahu ne tukunna kafin ki wanke shi ba a'a ba yanka alayyahu kafin a wanke shi jikin sa haka za ko ki sa gishiri ko ki sa apple cider vinegar idan kika yanyanka muna ganewa bayan kin yanyanka abin da zaki shine ba sai ki sa abinci mai yana da ruwa bayar ga da ruwa abinci sai ki kashe wutan sai ki sa albasa mai ganyen ki ki sa alayyahun ki ki sa albasa round kina so sai ki sa sai ki rufe shi ki dan sa su a cikin shinkafan steaming ne zai dafa shi ba wutan ba wannan steam zai shine zaki samu wannan greener color kuna gani competition din magi ana competition din magi kuna gani ba kuna gani a irin competition a kan dafa vegetable ko sai ki fadi akan vegetable kawai in aka ce star frying kuma idan zaki zo ki irin nan miyan su carrot why was star frying ake yi sai a star frying shine light frying mai dan kadan sai a juya shi dumin ne yake dafa shi so wai na abubuwan duk su yi sai yes shine yake ba wa garkuwan jikin lafiya idan kika dafa shi kashe komi da komi a ciki so it's high time ko ya abinci mun gane wannan sai kiyaye amfani da su caffeine irin su goro irin su coffee shi ma na bata hormones din muna ganewa yawwa sannan a bar cin abincin a bar a ci abinci da just ka sa kwanta na yi magana a kiyaye din dariya da karfi wannan ma na yi magana kiyaye amfani da plastic sai su wooden stainless steel akwai a kwanuka kuna ji kwanuka idan kika yi da daddare ki tabbatar da kina wanke kwanukan ki da daddare kina gyara su kuma mu kula da kifa kwanuka inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu bokatan mu a toilet mu kifa su so san mu nema musu wuri mu kikkifa su saboda akwai cutan da yake sakowa da daddare da yawanci ba ya samu maganin sa in ya taba kwa sai ki ga mace tana ta ciwo ko miji ya ta ciwo ko yara su ta ciwo a rasa bayan haka ga su sakan nan ga su kyankyasai ga su gizo you understand irin wannan sai ya ja maka cuta wata mata kasan ta abin tsoro ne gaskiya muna ganewa sannan sai kwanciya a kan katif a buɗaɗɗen sound place a nemi wuri kuma wuri na ce wuri mai iska windunan ki ko ina ki tabbatar kina gyara gwamban gwanki ki dan ciccire cobwebs din nan yanan gizo mata wasu zaki ta gidan su yanan gizo mai zai muka san da zuwa kina amarya kamila amarya an siya mata brush na cire cobwebs daga kin ga daya kawai dauke shi daga kin ga daya dauke shi kun gane kina ganin ɗaya ɗauke shi haka zaki zo cobwebs ba zai zauna miki ba sai ki nemi gidanki duk ba cobwebs kun gane amma ina daɗin ta in kwanta kai ana ta yaran gizo ya su ga masallacin nan masha Allah ke zuwa ki sadaki ki haka tsakani da Allah dai sannan sai a kiyaye yawan hadiyar magani because every drop na maganin asibiti yana kushe da drop din poison daya ba ki da lafiya ciwon kai kin kafaka kin yi wannan kin haɓaka yau ki sha gobe ki sha jibi ki sha ya kamata ki dinga haɗawa da abubuwan da kika san me kike kuma you should know medication din kike ko mi ka dinga afa sai ki zo ki zama yar kwaya muna ganewa abin da ya biyo bayan shaye-shaye yanzu mata mun kama wai mun shiga damuwa wai kawa sai ta wata ci ba za ta ciki ya mun laili ba ki zo mu karanta qur'ani mu gaya wa Allah ko mu sadaka ko mu zo dan Allah salloli ki sa na addu'a ko ki wani abu ba za ki taba yin wannan ba ki wani aikin alkhairi ko ki wani ziyara ki tawassali da shi ba za ki ba ko ki je asibiti ko ki je wurin mai suna su marayu or something ki je ki wani ziyara da zai mai miki ki tawassali da shi ba za ki wai ta ce miki ki sha wannan kwalban kawai za ki bacci yau ki sha matar aure an zama da ita mai shaye-shaye da kimar ki da darajar ki da martabar ki a zama da ke ne shashaye this is terrible muna ganewa sai a zo bayan nan a ki okay a shiga hasken alka shiga kamar hasken rana once in a while har kana wannan hanti din nan kun ga ko idan kina da flowers a gidanki kina da flowers ko alayyahu kika shuka kina da lambu kuna in kina da green abu a gidanki da safe fita kawai da wannan hanti kina fitowa ka dinga kallon su da kyau samu su ido kowa wannan girin gidan yana ƙara ƙarfin ido yana ƙara ƙarfin kwakwalwa ko flowers ko lambun ki kina da lambun ki shuka lambu su alayyahu su mai sunan shi albasa mai ganye haka kawai dinga kallon su kalle su kawai ko na minti biyar ka fa musu ido kalle su sana abin da ya biyo baya a ciki ya kamata in zaki aurar da yarinya ya kamata ta san kalan da mijinta yake so ta san kalan da mijinta yake so akwai kalan da zai raba aure
eh ko ni akwai wani kala in kika gani kala sai riga samka zazzabi amma dai ki sani colors din da ake so anya anya ba zai yi ba ce wai in an ce a daina wani aladan garon nan zai wahala ba a daina shi ba haka ne ana ta kokarin a daina shi amma ina amma ko zaki kin ga namiji ne zai yi da kanshi zai sa abin da yake so ne haka ne ko ba abin da ransa yake so zai sa ba to in ba abin da ransa yake so zai sa ba ke da zaki masa ki tabbatar da kalan da yake so tambaye shi kalan da yake so muna ganewa tambaye shi kalan da yake so sai a sa masa amma dai kar ki zo kawai ki sa masa ko abin da ransa baya so zai shiga uku mun gane wannan sannan sai ki tambaye shi best food din shi na gane magana wannan kin gane eh me yake bashi haushi me baya bashi haushi it is very important sannan sai karai bacci da tunanin wani abu a cikin zuciya kun ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wani mutum ya shigo yace dan aljanna ne har so uku ko yace wani sabiya bi shi har gidan shi yaje ga shi ba kiyamul lail yake ba bazu min nasila yake yi kaza kaza da ya ga amsa yace bar ga gaskiya abin da ya kawo ne gashi so uku kana shigo on different occasion ka shigo masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yace zan ga dan aljanna ka shigo kai ne ka saki shiga tun wani rana yace za ku dan aljanna muka ga kai ne na uku shi yace bar bi kan ga me kake yi ni ko banga kana wurin kiyamul lail ba banga kana azumi ba kana waye ba sai da ya sace to wata kin ni dai na san abin da nake gurare bana kwana da kowa a zuciya haka ne to yanzu gashi kwana da mutum a zuciyar cikin abin da yake lalata wa mansa halitta ne na cikin dan adam mun gane wannan sannan sai yawanci arka ta'ammali da karatun Qur'ani kun ga yanzu abin da muka sani shine ko zaki zauna zaki ga zirat 247 kyauta ta rayuwa ko me ake kiran shi ko 247 kwana 90 injimalan je ce sasa'in bala'i ko sasa'in ko dadin kowa waye waye amma time din yaushe ke da shi karanta karatun Qur'ani yaushe ke da shi kiyar ta mi karatun Qur'ani wata ma wallahi bata iya ba bata da shi amma biki 247 yau ina ranar ta kina biki a zaran da hotel din mu a Bauchi wata a gaban makiyi ta kwanta ta mutu na rantsi da Allah a gaban mai kiri ta fadi ta mutu a gaban mai kiri Allah ya kira wallahi ana kidi ana shanta azaranda ana ci tana gaban mai kidi ana watsa kudi sai kawai ta fara haka ta fadi sai gawa fallahira ina ranan ta wani yaro ina fada yaro ne kankani bana mantawa shekara sa hudu tunda aka haife shi yana ganin maman shi tana sa ni gabi ta sa hijabi sai ga wata ta zo wata rana wallahi duk wannan rawan da muke wata rana kina ji kina ganin an ce a sa miki ma zaki kuka da awai danta yazo da kawar ta zo sai ta ce ah ina silin auren kin nan ne ta ce eh akwai fa bari duba ta dubo ta kawo suna sha ha san yaro ya ga kaman maman shi ne take zage rawa da su algogoro ya lega ya ga maman sai koma ya ce lega ya ga kawar yaro na ta zirga zirga dai na ta ce kai Allah ka sai ka zauna ni ka banni ashe yaro abin da yake gani da ba baban shi na dawa sai zari sidi yana ta kallon da aje sidi yace baba yanzu can baba wajen glocks na mamu take yar iska zo glocks na mamu take yar iska eh to bai tuka ne maman shaka ba in ba yar iska ba za ta yaro ne karami shekarar sa maman kukan da tayi da hawaye yace maman glocks mama to ya san yanzu maman ba yar iska ya ga ni jabi ya ga ni yace maman glocks maman glocks kana yar iska ta shi duke na mun gane wannan sannan sai akwai muka yi bacci ko sai a kiyaye exercise a kiyaye it's so unfortunate yanzu ba lokacin yin exercise bane da na nuna muku yadda ake exercise like su kegel exercise yana ake exercise dan ga numfashi ai waye waye ya ku wani lokacin na zo yola muka hadu zan muku practical aspect ku ga yanda exercise ne kamata mace ta yi da zaki saki na lafiya exercise har da na al'aura da zaki yi ki sani da yanda ake rike fitsari ki sani in kodan ki suna da lafiya ba su kuku wannan ana yi sai ki gane kuma a cikin ɗakin ki zaki iya koda minti 15 zuwa 20 ki dinga kai komo don ki dinga motsa jikin ki sosai saboda kiya mun gane a sannan akwai shi kuma a rabe-raben jazbiyan nan ya kasu kashi uku muna gane ya kasu kashi uku akwai jazbiya na farko ya kasu kashi uku akwai wanda aka halice ki da shi kamar da nake faɗa wanda aka halice ki da shi shine wanda maman kika zo duniya da shi wanda ko kina da ido masu kyau kina da dimple kina da dogon wuya kina da fata mai kina da waye waye wannan ana garsa an gama ce da yake nan waye da sune wanda Allah ya halice ka da shi ko sannan akwai na biyu shine wanda ake samun shi da mutun ya girma shine kake neman shi da kanka sune su tsafta kuna jin jiya mallam ya magana kan tsafta tsafta na kara mata jazibiya
sometimes I can't just be another time on the matter with after. Call our working at was kind to get at the subta. Second kind of salmon as well. Hakane, subta and a salmon is what it is to say, son, now pay your polia, your guy, your young guy, yes, go by Nagaram to the Zvia. Yes, what by here, Kimna Ido, here moves, here tapu. You know, yet I got a Mickey, say, Kitikila Pia. He, you know, it's a polia, my tapu, the bankina yawa, a mawata bazar bazar. Son, I know Kushine does beer to Mahaba, she won't just beer to Mahaba, I'll like his salmon. She ne wanda za samu mace tana da bibi tana da tsukewa tana da kuma da ni'ima ita kade wanda shine jazbiyatul mahabbah sannan wace shi kuma kamar na fada ki san kewa ce ta emotionally sannan physically da kuma abincin da kike ci sannan ki zaman to mai wanka da wuri mata a riga wanka da wuri is very important ya taimaka wa jazbiya sannan a riga treat din infection din ya samu da abubuwa da baba ina ga tsaman kike rike wannan sune ki zaman to kuma me fadan gaskiya a rayuwarki karki dinga kwanciya da kunci yawa yawan cin bashi ba zama dole ba masifa ce a zuwa mutu a barki da damuwa yana bata miki jazibiyar domin idan kika zo tunanin bashi ko kuma inda zaki samu bashi akwai matsala sana abu na biyu akwai matsala da ake samu yawancin matsalan da ake samu shine zaki ga mace idan kika ga mace tana da kishiyoyi kishiyanta daya idan tana da kudi tana da kishi sanace ki yadda da kanki idan ke kishiyanki tana da kudi tana siya mishi riga tana siya mishi wando tana wayewa ke ki zaman to mai mishi addu'a da daddare tana ce ke ki tashi yamma lady Allah na roke ka ka kara mana dankon soyayya tsakanina da shi Allah ka dauka ni a gaban sa Allah kada ka san gulakanta ki duka goge mishi takalmi in ya da ku wanke kaya ki wanke mishi kaya ko da irin na takalki rai da kanki wallahi karki rai da kanki tana bashi kudi tana siyan kaya ke kuma ki duka wanke kaya kina gogawa haka ne ki goge kayan takalmi shi gogoge su gano shi ki gaggara ita ku tana da kudi ke baki kai ki ce baki ci bashi ki irin nata kai ki ci bashi ki irin nata ki irin naki style din in yayi magana kin san inda kike bashi hakuri kin san da ke bashi ita tana gaba tana da kudi ke kin san kike bashi hakuri ki ta ki karatu qur'ani ki yi sadaka Allah ka kara masa lafiya ka kara masa daukaka ke ki rinka ita ke kina ya boye dan abin da ke da shi ita tana ya fili ko sai na kike kin yadda abin da kike da shi amma in kika sa ido akan nata sai ki mutu a tsaye wallahi mun gane so mata mu yadda da kanmu don Allah mu yadda da kanmu mu yadda da kanmu mu yadda da kanmu sannan karshen karshe ina so don Allah nasiha da zai na karshe shine akan yaran mu dan girma Allah mu zaman to masu gaskiya a gaban yaran mu ko a bayan yaran mu tarbiyar mu na yau ya lalace saboda irin abubuwa da muke fama da shi muna ganewa yana lalace saboda abubuwan da muke fama da shi wata rana za a je yaki wani yaki ne mallan aka je ana shan wahala aka sha aka yi da zafi din nan yakin tabuka za je yakin tabuka lokacin kun san an je a zafi a waye an je sosai to lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce neman taimako a kawo taimako za a je wannan yaki nan an zo su Abdurrahman bin Auf ya dauko shi uki 200 ma ya kawo ya ba da shi sadaka an kakkawo an kakkawo ko wani yaro maraya ne mahaifinsa ya rasu to mama shi ta aure wani mai kudi sai ya rike shi rikon amana tunda ya rike shi rikon amana wannan ya rike shi rikon amana bai taba a rayuwa ya bambanta shi da yayansa ba a ranar yana gaban annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji kudayin ubansa shi ma wannan baban nashi da yake rike shi shi ma ya kawo sadaka sai ya je ga ya masa gida ya ce masa baba ana ta kai sadaka su sai dinan ali sun bada kaza su sai na bukar sun yi kaza su wai sun yi kaza ana ta kai sadaka sai ce masa lalle in abinda annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya yake ga ya mutu ya mai da mukarnuka ku ji yanzu sai inda yi yaro da ya fita waje sai ya ji ciwo sai ce yanzu in naje na fada na tona baba na asiri kuma ga shin da ya rige ni amma in ban fada ba na ha in ci annabi na ya ci Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji haka yana tuciyar shi na ce fada kai ya fada can dai kawai gadin courage sai ya tafi ya ga ya annabi sallallahu alaihi wasallam ana zaune sai sabai suka rubu gida biyu wanda shi ka amma yaron nan duk rukun nan da ya maka na amana abinda zaka faɗa kenan akan sa duk rukun da ya maka na amana abinda zaka faɗa kan shi wanda suka ce kai yaro ne ba zai ƙarya ba yaro ne ba zai ƙarya ba kaza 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 can aka ce a je a zo da baban an zo da baban baban yayi musu yayi musu yayi musu can sai aka ga annabi yayi shiru ya dauke wuta da annabi yayi shiru ya dauke wuta sai Allah subhanahu wataala ya sako da ayan da ya wanke wannan yaron annabi sallallahu alaihi wasallam da ya daga kai sai ya ce masa yaro kai gaskiya baban ne ba daidai ba amma in baban ya tuba ya koma ga Allah Allah zai yafe mishi sai baban ya ce tabbas na faɗa ya tuba ga Allah sai Allah ya yafe mishi a lokacin sai ya rubu yaron ya rike yaron kun ga da yaron bai faɗa gaskiya ba ya zo ya faɗa ko da baban ya mutu kafiri
So koya wa ƴaƴan mu gaskiya zai zama mana hanyar tsira duniya da lahira. Because wannan gaskiyar da za su koda suka koya musu gaskiya su zama a wurin aikin su, a wurin sana'an su, a wurin mu'amala su masu gaskiya masu rikon amana. Don Allah mata mu gyara mu taimake mazajen mu da addu'a na kirki ba mummunan addu'a ba. Masifa da ya adabe mu a doron kasa don Allah sallolinki na dare a sadakanki a duk abin da zaki kirga sawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana karban addu'ar mu mata. Mu yi kokari mu yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya taya mu. Kar mu kare a cin bashi a kulliyar da ba zai amfane mu ba, a yawo tsirara a gari wannan ba zai amfane mu ba. Kina yi wa kanki ne, kina yi wa kanki ne. Ya kamata mu sani. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya mana albarka, alkhairin da yake cikin wannan gari na Yola, Allah ya kara tabbatar da shi, sharrin da yake ciki Allah ya kawar da shi. Baki da muka zo lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya maida mu gidajen mu lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu mazajen mu karfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ubangiji rama, ubangiji kuwa ya kara mana danko soyayya da su. Ya Allah kada mana fitinu na rayuwa gaba zakudu ya madarewa. Allah ya saka wa malaman mu da wayanda suke hidima wannan masallaci. Ubangiji rama, ubangiji kuwa ya mana albarka baki daya. Da wannan nake cewa fa subhanakallahu wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wallahi wallahi alayya sadaqa kunya mai yusra foundation sunuka kawai tamana ma duniya Allah wa kun san al'amari na ayi hakuri da Allah dan saurara farko barin fara da yiwa amarya me sunanta Kamila nam injiniya Kamila taya ta farin cikin wannan aure da aka yi. Ina fata Allah madaukakin sarki zai sanya albarka a auren, ya sanya albarka a tsakanin su, sannan ya ba su zuriya tayyiba, ya kade dukkan fitina a tsakanin su. Sannan abu na biyu, zan yi amfani da wannan damar in yi wa duk wanda suke nan addu'a Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a rayuwarsu, masu aure Allah ya sanya albarka a auren su, wayanda suke basu yi aure ba suna fatan za su yi, Allah madaukakin sarki ya ba su mazaje da mata yi nagari wanda za su zama alkhairi gare su duniya da lahira. Sannan abu na gaba zan yi wa baba da kullun ta kira juwairiya sai ta yi ta addu'a har na gane ta, in na ji tana ta amin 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 to na san baba ce ta kira ta. Dan haka da naji muryar ta farkon ganta da kawai tana so mu addu'a nace kece, tace ita cewa nace mai addu'a. Alhamdulillah Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a rayuwa. Irin addu'ar da kike mana ke ma yanzu barin miki, Allah ya sanya wa rayuwa albarka, ya yi wa yaya albarka, ya kade fitina a rayuwa. Ki kira sannan abu na gaba shine zan gode wa Precious, sorry ina kiranta Precious din ana ta na riga na saba a yi hakuri
ina fata Allah madaukakin sarki ya sa kowa ya samu mace irin ta. Amin amin. Ba za ku gane ba. Ba za ku taba ganewa ba abin sirri. Abin sirri ne. Sirri ne ba za ku gane ba. Juwairiya wallahi wallahi thumma wallahi mace ce wacce da ina tsamman kowa zai samu mace irin ta. To da maza sun huta. Alhamdulillah alhamdulillah. Kun ga ta yi wasu bayanai za ku ga ina gefe ina magana da kanina muna dariya shi ya san abin. Bari mu ba ku misali. Dole za mu saba tayi. Dole za a samu dalili da zai sa rai ya baci wata rana da sauransu. Akwai turaren da in na shigo gida na ji shi na san tayi regretting din laifin da ta muni. Akwai abincin da in ta tura min na san hakuri take bani da hikima. Wannan kawai a waje kenan. Sauran kuma mun bar wa kanmu. Allah madaukakin sarki ya kara miki basira da tsoron Allah. Allah ya sa wannan abin da kike yi ya zama danshi kike yi. Kuma Allah madaukakin sarki ya yi wa zuriyar mu baki daya albarka. Sannan zan yi amfani da wannan damar a gurguje dan an ce mun lokaci yayi. Wato an mata tambayoyi jiya ne ko shekaran jiya mata biyu sun kira ta da hankali na ya tashi akai sai da ni kuka. Maza nake son yi wa kira su ji tsoron Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki shi ya umurce mu yace wa ashiruhunna bil ma'ruf. Mu yi alaka mai kyau da matayen mu. Mu ji tsoron Allah duk wanda suka kira din nan complaint suka yi mazajen su suna zagin su a gaban ƴaƴansu a gaban ma'aikatansu a gaban wasu a gaban kishiyoyinsu zagi ta uwa ta uba kuma mun sani Allah madaukakin sarki ya haramta wannan walahunna mithlul ladhi alaihin bil ma'ruf haka Allah madaukakin sarki yace yadda ya zama wajibi ta mutunta ka haka kai ma wajibi ne ka mutunta ta yadda ya zama haramun ta zagi iyayenka haka kai ma haramun ne ka zagi nata yadda ya zama haramun ka zage ta zage ka haka yake haramun kai ma ka zage ta wannan abin ina kira ga malamai lalle su focusing akan wannan su fahimci cewar mata ba su kade bane za su iya sa auren zaman auratayya yi kyau dole a samu daga bangare biyu maza da mata dole sai an yi hakuri dole sai an yi amfani da abin da aka sani na ilimi dole a yi amfani da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi Allah ya kara miki albarka Allah madaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk to masha Allah alhamdulillah to ba za mu manta da akwai ɗaya malama da ya kamata a ce ta kasance a nan wajen sun yi lecture tare da malama Juwairiya to abin da ya faru a satin da ya wuce din nan sai Allah ya mamijin ta rasuwa malama Aisha ita ma tana zauna a Kaduna ne gaskiya tare da suke ne za su lanta da ita da malama to dalilin rasuwar mijinta shi yasa bata samu zuwa nan ba dan haka muna fatan da Allah dukkan ku za ku sa ta a cikin addu'a Allah ya ji kan mijinta kuma Allah ya bata hakurin jiya wannan rashin da ta yi mal in za a yi addu'a da Allah sai a sata a cikin addu'a insha Allah okay sai a wannan video wanda sai tajin Sheikh Mikail Hassan Mikail wanda ni ne magana da safa alaikum na iPhone eh so